shugaba ya rasu annabi jagaba ya rasu annabi shugaba ya rasu annabi jagaba ya rasu annabi shugaba ya rasu annabi jagaba ya rasu annabi shugaba annabi jagaba kai na rike nake yabo annabi shugaba annabi shugaba annabi jagaba kai na rike nake yabo annabi shugaba Allah sarkin sama'u ya mai ji mai gani kai cuta ilahu kuma kai masa magani mai safa da rana rabbu mai juyin zamani dafa mana mun shigo yabon annabi shugaba annabi shugaba annabi jagaba wanda nake ta san faɗa baka kamar yashi kai tsira da abinci tura su su kai gashi dan abdullahi gata na fari da algashi alai da sahabu wanda su ba su da fargaba annabi shugaba annabi jagaba shakti jani ubanmu ai dole in gaida shi in gaida maza uban maza barhama har da shi shak isma'ila gausi na dole in je da shi kun ji mazajen da sai da su za mu wuce gaba annabi shugaba annabi jagaba ga wata hanya da na gano duka ku zo ku ji ga wata hasken da na gano za na faɗi ku ji sai da ramatu wacce ke yi mana agaji ga ɗaya ta mukar dubu uwa ɓata da fargaba annabi shugaba annabi jagaba Allah bai wanda kai garan zana isar da shi kun tarin al'umar da ba su da tamkar da shi wanda kace duk a ayyuka ai koyi da shi alhamdulillahi rabbu turanu je gaba annabi shugaba annabi jagaba hanyar ka san ilahu ga tarin gargada ga tarin makiya da sun zarce in fada in ka tsayayya ilahu na san ba wanda da zana wuce babu wanda zai sami ni fargaba annabi shugaba annabi jagaba salamu alaika wanda kai rabbu ya tsaftace ga jibril naka na taho ba ce kuce zan dinga yabonka har su ce ko na haukace dan banda kamar ka annabi kai ne shugaba annabi shugaba annabi jagaba kai ne hasken da rabbuna yayi nuni da kai ne taskar da dole kullum a taho kai ne wannan da rabbu kullum ke gaida kai komai domin ka ne yake annabi shugaba annabi shugaba annabi jagaba ga kyakkyawar da kyau take sanya ado da shi ina yusuf zai fice da shi ya zo ya kai da shi mata sun yanka hannuwa kai yusuf da shi annabi mutuwa ake ko kai da shugaba annabi shugaba annabi jagaba kai mai litinin annabin mu ai dole a gaida kai ka zo litinin rasuluna nayi barka da kai hijira litinin lale da kai ka yi wafati a litinin annabi shugaba annabi shugaba annabi jagaba kai da ka zo rabu ya riga ya yi nuni da kai duk annabi din ya zo yana labari da kai ne karamin su kuma babban su a gai da kai duk sirrin rabbana yana bunkafa shugaba annabi shugaba annabi jagaba duk yanda na so faɗar ka ya mai farkon faɗa an farga an faɗe ka tun azali ya faɗa sai dai halarar ilahu kai kunya na faɗa kowa ya faɗe ka za ya karɓa ya shugaba annabi shugaba annabi jagaba mai minka ilaika annabi duka ku zo ku ji shi ke aiken su shi yake karɓa duk ku ji final bus stop na ambiya mai musu agaji ya taji la asfiya ya annabi shugaba annabi shugaba annabi jagaba duk yanda ake zaton ka zarce shugaba
shugaba, kai ne sarkin gaban gaba wanda nake yaba. Alƙalami bai rubuta girman ka fana fana, Allah tsine wa mai awon girman shugaba. Annabi shugaba, kai annabi jagaba, babu kamar ka annabi, annabi shugaba. Kai annabi shugaba, ya rasu annabi jagaba, ya rasu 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 annabi shugaba, annabi jagaba. Sannu uban marar uba banda kamar ya kai, annabi dan amina tsirar mu yana ga kai. Adamu har da Isa fa sun dukar da kai, gunka muradu annabi je tafi kai gaba. Annabi shugaba, annabi jagaba. In aka ce annabi to an zo ƙarshen fada, bayan shi babu wani ɗaɗa kuma na fada, daga shi sai shi ilahu ya kulle babu da, dole biyayya gare shi ɗan gata shugaba. Annabi shugaba, annabi jagaba. Dukkan wani annabin da ya zo ya jaddada, bayan shi za ka zo da alkhairi na fada, kai ne taskar da za a sha a yi ta kwankwada. Hairun rusulul ilahi ya annabi shugaba, annabi shugaba, annabi jagaba. Kai ne ka taho da dukka imani na fada, kai ne ka taho da dukka isani na fada, kai ne ka taho da bin iyaye na jaddada, kankat kai ne ka zo da Qur'ani shugaba. Annabi shugaba, annabi jagaba. Kai ne farkon da ka kira Allah rabbana, mai karfi wanda ke riƙe mulkin rabbana, mai tutaren da ba isa sai dai rabbana. Rahama ka zamo gare mu ya annabi shugaba, annabi shugaba, annabi jagaba. Mai can da idan ka zo garai dole ka durkusa, ga ƙarfi in ya kama ka baka wuce masa. Arna sun sha wuya gare sun sha fallasa, sun ƙi biyayya ga wanda shi ya zamo shugaba. Annabi shugaba, annabi jagaba. Kai ba mu da damuwa, annabi ya ishe mu dan kashi kuna gani ba mu da damuwa. Annabi ya ishe mu kashin gashi kuna gani ba mu da damuwa. Annabi ya ishe mu dan gashi kuna gani ba mu da damuwa. Annabi ya ishe mu dan gashi kuna gani. Alhamdulillahi rabbu Allah na mutan gari, kai karami babba rabbu ka haskaka duk gari, ga ɗanɗan sai dan karamatu a dan gari, na ta zubo baitika gurin annabi garkuwa ba mu da damuwa. Annabi ya ishe mu dan gashi kuna gani. Annabi rahamar ubangiji rahaman talikai, Allah ya yi ka ne halittu su riko da kai, dukkan sirri ilahu ya tara ne a kai. Nasir Mansur shugaba kofar saduwa ba mu da damuwa. Annabi ya ishe mu dan gashi kuna gani. Wanda yake son ka annabi ba shi da damuwa, wanda yake kin ka annabi ya sayi damuwa, wanda ya mance ka annabi yana aduwa. Tunda muna son ka annabi ba mu da damuwa, ba mu da damuwa. Annabi ya ishe mu dan gashi kuna gani. Ya mai malakutu annabi khairul anbiya, ya nurul mu'minina mai tarwasa makiya, adamul asnamu daha mai kyawun zuciya, ba ka kamo a kubci annabi na zuwa ba mu da damuwa. Annabi ya ishe mu dan gashi kuna gani. Shi
ne dai annabin da ba wani tamkar ya shi ne kuma shugaba da ba wani mabiyi da shi ya zamto igiya da tilas a riko da shi babu irin annabin mu har can kololuwa ba mu da damuwa annabi ya ishe mu dan gashi kuna gani ka ce mu rike ilahu Allah mai zamani sannan mu guje wa dukkanin rudin zamani Allah shine ya zo da cuta ya yi magani Allah ka daɗan abin da zan kyautawa ba mu da damuwa annabi ya ishe mu dan gashi kuna gani sai da rahmatu kun ga tabbatin da muke tasha maman Hannatu sayyida maman Aisha kakan Siddiqa madadina da nake tasha sai da Allahu rabbana yayi miki garkuwa ba mu da damuwa annabi ya ishe mu dan gashi kuna gani ga mota babu birki na ƙara na faɗa kowa ya hauka ya taro mutuwa na faɗa abban saida uban abul abbas na faɗa bayan Allahu babu mai yi maka garkuwa ba mu da damuwa annabi ya ishe mu dan gashi kuna gani ga wani bawan ka rabbana kai masa agaji yayana Usman ka ƙara yi mai agaji in na gaza shi yake zuwa yayi mini agaji abban Siddiqa rabbana yadda na garkuwa ba mu da damuwa annabi ya ishe mu dan gashi kuna gani Allah dan annabin da baka da tamkar ya shi Allah dan jarumin da ba wani mai ja da shi Allah dan shugaba da ba wani na sama da shi Allah dan wanda ka faɗa ayi koyi da shi dan hasken annabi idan har yayi murmushi dan hasken zuciyar ma'aikin da ba bai fushi kare duk al'umman da sun kai riko da shi dauke mana wahala Allah ka cire ishi samu yi karshe da kyau Allah ka yi mana garkuwa ba mu da damuwa annabi ya ishe mu dan gashi kuna gani ga Jibril dan Muhammadu kuma dan sayyida rahmatu uwa da ke goya da uwa gada Allah hasken yabo abin har muryar fada alhamdulillahi rabbana mai mana garkuwa ba mu da damuwa annabi ya ishe mu dan gashi kuna gani Allahumma salli summa sallim ga nabiyina al-fatihi mai makulli mai bude kulliya wal khatimi mai na karshe katan duka anbiya Nasir Mansur gaskiyar karfafa gaskiya wal hadi rabbana ka shirye ni barziya hanyar da nake ilahu sa in rike gaskiya alai da sahabu rabbu dan su ayi garku